Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ina so zan yi magana akan wani muhimmin al'amari wanda yake da matukar muhimmanci saboda gudunmawa da yake bayarwa wajen ci gaba da yaduwar cin hanci da rashawa a cikin al'ummarmu. Wannan ba wani abu bane ba illa tsarin albashi da muke da shi wanda ya kasance bai yi balance ba gaskiya. Tsarin albashin da muke da shi, tsarin albashinmu kusan zan iya cewa ya yi wa wani bangare na ma'aikata riga da wando har da babbar riga da hula, amma kuma ya kasa yi wa waɗansu ma'aikatan wandon ma kawai. Na sani wani zai ce ai aikin akwai wanda wani ya fi muhimmanci, akwai aiki wanda yake na ilimi ne ko gogewa ko wani abu makamancin haka. Na yarda da wannan, kuma ba ina kalubalantar biyan albashi mai yawa bane ba. Abin da nake kalubalanta shine waɗanda suke a ƙasa ɗin an danne su da yawa. Ba ina magana akan a rage wa waɗanda ake bawa kuɗi da yawa albashi ba, ina magana ne akan waɗanda ake bawa kaɗan ɗin ta yi yawa, wanda ba za ta ishe su rayuwarsu ta yau da gobe ba, wanda hakan yana taimakawa wajen sha'awa ko kwaɗayi na dukkan wani abu da zai zo ya gifta ta gabanka, ko kuma dukkan wata dama da kaga za ka iya samun wani abu da zai ƙaru akan wannan 70,000 ko kuma ɗan albashin da kake ɗauka. To fa ba kowa ne zai iya kau da kai ba. A duk lokacin da kake so mutum ya yi aiki tsakaninsa da Allah, ya tsaya ya kare mutuncinsa, ya kare mutuncin aikinsa, to ni a iyakar tunanina akwai buƙatar shi ma wannan mutumin ya kasance a duba buƙatunsa, ya kasance abin da ake bashi yana iya biya masa buƙatu, har ma kuma yana iya hange ko mafarkin inganta rayuwarsa zuwa gaba, wanda a gaskiya tsari na biyan naira 70,000 ba zai ba da wannan damar ba. A saboda haka nake tunanin muddin ana so a yi magani na cin hanci da rashawa a ofis da ma'aikatun gwamnati, ina ganin akwai buƙatar a duba yanayin albashi da ake ba wa ƙananan ma'aikata, wanda gaskiya hakan yana matuƙar taimakawa. Tun mutum yana ƙaramin ma'aikaci an sa shi a cikin wani situation da zai iya sha'awar karɓar cin hanci ko na goro. Saboda haka kuma waɗannan ƙananan ma'aikatan ko kuma waɗanda suke farawa a hakan nan zuwa wani lokaci su ne suke yin gaba suke zama manyan ma'aikatan watakila, wanda shine zaka ga ana tufka ta baya tana warwarewa saboda kana ƙoƙarin gyara sama ne, watakila kuma kana bata ƙasa, ko kuma in ce ƙasa tana tahowa a lalace. Saboda haka wannan yana matuƙar taimakawa, kuma gaskiya ina tunanin wannan abu ne da yake da matuƙar muhimmanci. Ya kamata ya kasance ana kiraye-kiraye akan gwamnati lallai ta duba yiwuwar yadda za ta inganta rayuwar ma'aikata don ƙauracewa ci gaba da yaduwar cin hanci da rashawa a cikin al'ummarmu. Na gode.